yaron zamani Salif. Why? Class ala tare. Yeah. Okay. Chilling the beat. Ilahu ya tafara wanda ya ni ya sahara, ka tsare ni yin hasara mai kishi bar harara. Rabbi ne kawai ya tsara shi ya bani har basira, ba tsimi bale dabara ga floss na kwarara. Isa ban fi tsara babu zancen gadara, don gudun shiga larura so a zuciya mu tara. Tarbiya a bawa yara, haske a bar wazara, mai kyan hali da sura ko yanzu sai mu fara. Yan uwa ku yi saurara ga baituka na tsara, ban kai wani ba don yanzu ne na fara, amma ina da burin rata na baiwa tsara. Amfanin zaman mu ne da kunga kuskure ku gyara, ku kira ni gamji don na fi gaban sara. Jira suke na bullo su fara kunno kyamara. Boy ake kira na saboda kyawun sura, mata na suna don na kware a fira. Mu daina gina ƙarya, tubali na gaskiya mu daura. Ice tun yana ɗaya ake tankwara shi kar ya ƙara. Wani mai gida da mota, wani ko gidan sarauta, wani ya je farauta, wani kasuwa ya kwanta. Arab mun karibta don akanta mun shagalta, za mu bata lokacinta babu zancen mu huta. Mun baje iya bajimta gwargwadon iya fahimta, rap kamar jini da hanta makiyanmu mun ba su rata. Salif yaro na ce kun ji dau yar fahimta. Salif yaro ya sharaf mai martaba an Ali garab da gishiri Umar yan baro kama ina ayana Kamiru duk da sauran mai fans Salif yaron zaman ya